lafazin mutum za ka san mutum wani iri ne. Ko ba kai in ka saurare shi minti ɗaya minti biyu ka ji lafazinsa to akwai aji da za ka iya yaje shi. Balle kuma wanda zai fito cikin taro ya yi shahenci ya faɗi abu ba ma'ana ba hikima ba dabara. Allah ya taimake su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lafazin mutum za ka san mutum wani iri ne. Ko ba kai in ka saurare shi minti ɗaya minti biyu ka ji lafazinsa to akwai aji da za ka iya yaje shi. Balle kuma wanda zai fito cikin taro ya yi shahenci ya faɗi abu ba ma'ana ba hikima ba dabara. Allah ya taimake su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.